So jama'a assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyon a daidai wannan lokacin. So a wannan bidiyon zan nuna maka hanyar da zaka bi kai wato ma'ana kai adin din Burfsuite ɗinka a cikin wato ma'ana a Chrome browser ɗinka ko kuma Firefox kenan. So ta yanda za ka yi amfani da ita success kai bypassing din OTP. So amma wannan bidiyon ya fi ta'allaka ne ga masu bidiyon bypassing OTP. So za ku ga oferar da ke kanta bata cika using ba kai tsaye, za ku ta shiga ta za ku ga so ba kowane ma website za ta bude maka ba. So za ku ga ba kowane website take budewa, sai dai ta dinga tsatsaya muku, ba ma za ta bude kowane iri ba yawanci, wasu ba ma ta cika bypassing din ba yawanci. Okay, so wannan hanyar za ta taimaka maka ta yanda za ka yi adin din Chrome browser ka ko Firefox. So sai ka yi adin din Burfsuite din a cikin ka yi adin din proxy din, so sai ka yi using da ita a matsayin Burfsuite din ta yanda duk wani tab da zaka shiga ko wani option da zaka shiga za ta bude maka lafiya lau. Okay, so a wannan bidiyon dai da kuke gani ku wayanda kuka nema bidiyon wannan, so wayanda zama bidiyon OTP bypass, so ya kasance kun tsaya kun kalle sosai saboda yana da matukar muhimmanci, saboda dole sai an bi wannan step din sannan za ku samu ku yi yanda abu ya kamata. So da kun bi wannan step din insha Allah za yi muku aiki normal. So dalilin da yasa ne muku wannan bidiyon kenan domin ku kalla ku gani. So duk da dai ina tunanin ma dai ba zai wuce yanzu nan ba da ba zan dai sake. Okay, so mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, amma don ne farkon zuwan ka wannan channel kar ka manta ka nama subscribe, sannan ka nama alamar qararrawa, hakan sa mu tabbatar cewa lalle kana tare da mu, sannan ka danna mana alamar like. Okay, so mun gode, mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Kamar yadda na faɗa muku cewa wannan bidiyon so masu wayan da zama bidiyon bypass OTP, so ya ta'allaka su da su kalle shi sosai domin yana da matukar muhimmanci sosai. Na dan sauƙaƙe bidiyon ne sakamakon kada a ce sai na sako bidiyo biyu, shi yasa ne wannan bidiyon kuma na sake shi popular domin yayi wa kowa su fahimta, saboda akwai wanda su je su ta bude Burfsuite a cikin abin da Chrome da browser shi. So gaskiya Chrome website abin browser shi ba ko ina take shiga ba, kuma sannan kuma ba wai daga shiga za ka yi wannan abu da na nuna muku wannan saita-saitan za ka wuce da ba. So ba zai yi ba ko kayan hakan ma ko da ta yi abu na akwai system din da za ka yi. So da fara dai za mu shiga cikin abin kali din mu kamar haka. Okay, Chrome kai Firefox. Okay, so za mu je ta kan za mu bude Burfsuite. So kamar yadda kuke gani yanzu ita ma Burfsuite ga ta nan tana budewa. Okay, so ga nan tana budewa start. Okay, so ga nan tana starting. Kamar da kuke gani ga na buɗe su duka gabaki ɗaya. To bari ta gama buɗewa sai in janyo gurin nan. To fa time out. Okay, bari in janyo nan gwaran. To bari in kasa ita. Okay, kamar da kuke gani ga yanzu na buɗe su kowane, za ku ga gashi na buɗe Firefox ga kuma na buɗe wannan. Okay, so yanzu mun zo za ka shiga dan tap din da kuke gani wanda nuna muku na karshen gefen nan. So bayan ku shige shi za ku yi kasa ga setting nan kuna gani, so za ku shiga setting, za ku yi kasa, za ku ga wurin da aka sa network. Okay, network setting za ku ga nan configuration step 1 kenan. So hanyar step 2 ne, wannan step din shine na farko wanda za ka yi adin proxy, amma gaskiya bai kai wancan na biyu ba. Okay, so za ka shiga za ka gan shi kamar haka ya zo maka, yana using da system proxy din, yana amfani da na system ɗin. So nan za ka yi bi kai protection ɗin wayarka a computer taka ta cikin nan gwarin a sauƙaƙe, ba sai ka sha wata matsala ba. Okay, so yanzu za mu zo as manual proxy. Wayannan proxy inda kuke gani na Burfsuite ne, sakamakon ni na saita su. Yanzu bari ku gani in nuna muku su. Okay, ina ma dashboard ɗin yake. Okay, target proxy. Okay nan. Okay, so da mun zo proxy ina option yake, za mu yi nemo option. Okay, so ga option nan. Yanzu kun ga nan proxy ɗin shi za ku ga 1270. Okay, so kamar da kuke gani ga nan 127.0.0.1. Okay, so kamar da kuke gani haka wannan shine proxy din. Bayan mun danna proxy din sai mu ga menene port din shi. Okay, 808.
okay. So kamar da ku gani haka shi ma ga nan na sa shi port 0808, okay. So yanzu kawai sai in danna okay. So da na danna okay yanzu zan fita gaba ɗaya. So daga yanzu duk abin da zan yi waccan Burfsuite din a cikin karkashin ta zan yi, kowane abu nake so in bude, kowane irin sai nake son bude. Yanzu bari in jarraba muku gani. Okay, so bari in bude ni ta, bari mu amfani da Hausa Hackers din can saboda ina ga shi zai fi ku gani da kanku. Okay, ina ga bari mu amfani da shi tunda yanzu ba wani samu wanda zamu gwada ba. Okay, so Hausa Hackers da okay, so bari mu shiga yanzu ku gani. Bari in danna abin nan yanzu, bari ku ga yanzu yau scanning da abu. Okay, kun gani ga nan yayi hanya ta farko kenan, amma akwai hanya ta biyu wadda ta fi karfin wannan ita kuma, wadda duk lahiya lau za su yi, amma dai wannan din waccan ta fi wannan. So ita waccan gaskiya zai fi kyau a ce ma ka yi amfani da ita. Ita kuma hanya ta waccan ta biyu shine za mu zo kan wato ma'ana idan muka tashi muka shigo setting. Okay, wannan bari mu kashe shi kai tsaye mu maida daidai yadda yake frog din nan. So yanzu da zan maida shi yanzu ku gani, bari ku gani yanzu in maida shi. Idan na maida shi yanzu ko da zan yi can din in ƙara turawa ba za ta yi ba, saboda na riga na maida shi ne yanzu kuma akan system din. Yanzu inda zan shiga frog zai amfani da frog din system dina ne. Yanzu bari in sake running ku gani, bari mu yi abin nan enter. Okay, so yanzu ga nan bari in danna enter. Okay, ko ga nan na danna. So bari ku gani, kun gani ga nan website din ya bude amma kuma babu shi anan. So kun ga alamu ne na cewa ga nan ya riga ya gama ta nan, ba zai wannan ba kenan. Okay, so bari ku gani yanzu hanya ta biyu yanda za ka yi amfani da shi. Za mu shiga more of tools, sannan za mu shiga mu shiga extension. So extension developer din da kuke gani. So ga nan ya kamar yanzu haka kamar da kuke gani na shiga ciki. So a nan ciki da ake dauko extension yawanci. So za mu yi searching din Foxy standard. Okay, Foxy. So ga ma na fito. So kamar yanzu haka inda kuke gani za ku yi adin din shi. So ni na yi adin din shi yanzu ga nan za ku gani ni dai sun yi removing din ya. So amma dai na riga na yi adin din shi yanzu. Kai ma idan ka tashi za ka yi adin din shi. So za ka ɗauko shi, da ka ɗauko shi za ta nuna maka shi a can sama. Okay, so yanzu na tanna removing zan shi dan za ku ga ya can ya bayyana a can gefe. So kana ga adin din shi zai zo lafiya lau, ba ya tsaya maka wani abu ba. Okay, so yanzu abin da zamu bari mu shiga cikin wannan din ku gani a Burfsuite. So wannan ba abu ɗaya yake kaɗai yake ba, ɗaya yake yana hiding da IP ɗinka da sauran Burfsuite ɗinka. Idan ka so ka je ka saita wani abu, sannan yana gano IP address ɗinka, real IP address ɗinka. Ka gani idan kana so kenan kana buƙatar gani. So da a cikin shi yana aikin. Yanzu bari mu zo mu shiga option saboda ban san ma bidiyon yake. Okay, so so bari mu shiga option. Okay, so bayan mun shiga option za ku ga nan abubuwan da yake da su. Nan IP menene delete browser data. Okay, so mu adin za mu shiga muka tashi. So ba wannan duk za mu shiga mu gani. Okay, so wannan adin din shi za mu shiga wanda kuke gani a haka. So da mun shige shi haka, so ne muke son mu yi adin. A nan za mu rubuta sunan abin da za mu yi adin. Yanzu za mu yi adin din Burfsuite as description da kuke gani kenan, title description. So bari da cewa karan baki. So za ku ga nan na sa Burfsuite. Okay, so da yake ita nake so in dauko, kun ga to ita zan iya abin zan sa. Okay, so bayan mun rubuta sunanta sannan za mu zo nan gurin HP ka bar shi haka yanda yake, kada ka canza shi wannan. Okay, sai kasa DNS kenan, proxy IP address. Okay, so za mu dauko na abin din ne ita wacce kenan wato ma'ana Burfsuite din za mu sa shi 127.0 again, sai 0.1 sai menene ma okay, sai port shi wanda za mu yi amfani da shi 0808. Okay, 8080. Okay, so za ku ga nan ya bayyana akai shi ma kamar da zan sai mu save. So bayan mun yi save yanzu za ku ga nan tayo adin ina ga shi kenan ma yanzu. Okay, so yanzu za ta maida mana abun kan Burfsuite can sama yanzu da mun buɗe. Okay, a wurin bayyana shi ana da hakan zai nan bari kashe shi. Okay, so yanzu bari ne ku gani, kan danna ku gani za ku ga ya zo kan Burfsuite can. Idan na danna shi yanzu kun ga nan. So yanzu ina son in gano abin da yanzu ga ya can na mai shi Burfsuite. To yanzu da na danna cin gwaran akan Burfsuite za ku ga abin da saving din kun gani. So idan kana so da anan za ka iya control din shi ta cikin nan, ma'ana yanzu na gama kenan.
so saura yanzu da zan yi adding certificate a ciki. So yanzu bari ku ga yanzu tana karkashin wancan kenan, ina amfani kun gani all URLs kun gani, so za ta yi aiki a matsayin cewa su ne. So yanzu inda bari in je in rubuta wannan 127.0.0.1 ok, ina ga bari rubuta shi arrow. To ko na samu wata matsala ne wani gura, bari mu gani ga to ko wani gurin na samu ok, ina ga haka yake. So bari mu gani ok, ina ga na samu matsala ce, bari dai in gani na ga 0.0 ne. Ok bari mu ga bari mu editing, bari mu shiga editing nan mu ga kuma daidai na sashi. To ya aka yi ne, ko dai na samu matsala ne da ba za mu gani. bari mu ga bari mu shiga nan steam din ko can na je, bari mu yi adin mu gani. So certificate din ok, ai ban ma ɗauko certificate din ba, ban san ba ma zan ga certificate din abubuwa gaskiya, ba ma nan zan shiga ba. bari mu gani kan saving kan download menene in the first menene, wannan bane matsalar ta take ba nan matsalar take ba. Bari mu gani, ba nan matsalar take ba wannan. Bari mu dawo dai mu gani, mu ƙara buɗe wani tab ɗin, bari mu gani mun searching din shi ya yake da suna 127 bari mu gani 127.0.0 slash nan gwarin to ina ganin na samu matsala gaskiya. Bari mu gani nan na samu matsala, ma ba ma wata dash za mu ga wani zan sa a ciki, mu ga slash ok aka yi ne, keyboard din nawa ne yau yana ta bani matsala. So bari mu gani mu ga ok mu ga slash ne ko dot, waya ma yake ne a can guraren, ko zuwa zan dai in gani. Ok bari mu bar shi haka mu gani 080, bari mu yi searching haka. Yauwa gashi na ya bayyana. Yan sauran certificate din zamu ɗauko yanzu, CA certificate ke yanzu zaka danna shi kan shi, kun gani yanzu dai ga nan akan shi yake, so ka tabbata akan shi yake. Yanzu bayan ka danna haka zai ce download, za mu yi download din shi a save. Kai anya kan wuce din can shi save file ho, ina ga zan yi. Yauwa ni dai in ce yauwa save file zan shiga yanzu. Ni dai in ce nan ba shi kawai. Yauwa yanzu ga nan zai downloading kamar yadda kuke gani haka, ya ce yana kan downloading. Ok so yanzu ya ma gama downloading din. Bari mu shiga, za ku ga nan sun buɗe certificate din da ya ɗauko shi CA certificate. So yan saura mu je mu ɗora shi mu saka shi a ciki. So bayan mun zo za mu shiga proxy din nan security, za mu shigo ƙasa ina certificate yake. Ok ko na wuce shi ne, ina ga na wuce wannan, na wuce shi sama wannan, ina ga yau ga nan. Ok so yanzu sai mu je mu yi adin din abu na ɗin kenan. Bari mu ga yau ga importing nan. So yanzu bari mu je mu yi importing din file din. So kun ga file din nan yanzu sun bayyana guda biyu, da yake guda biyu da ko bari mu yi asa wannan kawai. So trust CA certificate yes, so wannan ma yi, bari mu danna ok. So yanzu ga nan mun yi, bari mu danna ok nan ma ina ga na riga na gama nan. So yanzu da zan koma yanzu in sai zan sake yi, bari ku gani, za ku ga su ce already na riga na yi, amma dai bari in nuna muku gani, kun gani. So bari in danna ku gani, kun gani ga nan already na riga na sa certificate din, haka za su faɗi kai tsaye saboda na riga na yi abin nan din. So sai dai in danna ok. So yanzu da zan yi duk wani abu a nan ciki yanzu zan iya maida shi akan Burfsuite. Yanzu bari mu je mu kulla wa'innan cancel zan so bari dai in rufe wa'innan tab din da nayi, ina ga ok close it. Kai bari dai in bashi ok. So yanzu bari in jarraba muku dai ku gani, in danna bari mu sa Hausa haka din mu gani. Ok so bari in danna shi haka tsaye. So bari ku gani yanzu in tura shi, za ku ga can zai yi mun scan din kai tsaye can gwara. So za ku ga yana da bambanci wurin scan din da wancan, bari ku gani na sai yanzu zai wuce can gwara. Ya aka yi ne to fa ok yawwa
za ku ganin zai ba da bayanai akan wancan hanya ta farkon da na nuna muku. So wannan hanya ta biyun nan za ta fi sauƙin aiki, ita ta ma fi ƙarfin yi, amma wancan ma tana yi din ba ta yi ba. Ok, so nan ka so ka kashe ne sai ka danna kashewa kawai. Kun ga kayi abin din kenan. Using proxy setting kenan. So ka kai turn up din Burfsuite din taka kenan. So wancan duk wani extension da zaka dauko in ya danganci proxy za ya tsaya can ne amfani da shi can gwara. So na yanzu ko me zan yi in ce Indian da zan ce direct abin din direct bypass OTP din. So yanzu bari mu rubuta file mu gani, mu je in kwatanta muku gani. Ku ga zahiri. Ok, so bari mu gani zahiri za ku ga bari kashe wannan shi sai na kashe shi. Bari mu gani. To fa Mr. Robert ya bayyana. Ana Mr. Robert din mugun bata mun da yake dinga cewa kadanna. To da yake sun san proxy da muke aiki da shi yanzu ba namu bane na. Sai ile shi yasa suka yi tambayar na traffic line. Bari mu ga yawa dan wali saura wancan. Ina ga masu kenan. Next. Okay. Traffic line. Yeah, next. Kai. Kun ga abin da ke yawan matsala da wannan abubuwan gaba ɗaya kai ta yi amma ina to fa yanan ma wasu yin to fa traffic line light. Ok, ga yanan traffic wanzu ba su ce da ni ba traffic line yau gashi can ma verify. To bro ba wai ne na taxi ma ka mutanen nan yan bura uba ne. Ina gama taxi bro ba traffic line again. Hai, wannan bidiyon ina ga haka zan bashi gaba ɗaya tunda dai na lura mutanen ba su san in je dan jaraba muku wani abu. Za so ne in kwatanta muku wani abu gani. Amma ba kana zuwa kai tsaye kai editing nan ba ka je wai ka fara aiki wai ko dan ka kalli tutorial. Ko kana ganin cewa akwai hanyar da zaka bi. So wallahi ka bari kawai dai amma bidiyo akai dan ba fahimta zaka yi ba nan. Wannan kyale su zan yi. Okay? So duka nan za mu dakata a wannan bidiyon gaskiya. Sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Okay? So amma kafin nan kada ku manta ku danna mun subscribe sannan ku danna mun alamar qararrawa, hakan zai sa mu tabbatar da cewa lalle kuna tare da mu. Okay, so mun gode.